insani Dai kana so ka gane gari akwai mutane to ka ce ihu barawo. Abin rashin imani wani kato da shi ne ɗau katon itace buga mun a girgi. To da mun abu guda biyu ne. In ma ka haye in ma a hayar da kai. Kai ku dakata. Ina shiga kwatashe yan doka suna bayanin fa. Nan muna ciniki kurin sai naji ana mun haka ai ko da Allah ya taimake ni wannan kududdufi yanda ka san dan unguli sai na ciki. Fasinjoji in sun shigo daga na ga wanda ya galagala da kayansa yan gyara masa ba. Wai zai iya rage ku tunda kai yanzu ka fara kare kenan. Two friends from the northern Nigeria, they were seeking a job, but they are stooges, immoral, karmas, they are scums. Arewa Films Production brought you a new blockbuster movie 2018. Rabe da Danliti. Za mu rakabe daga kan kwana kana ciki. Idan aka taso ka mu ma sai mu tare. To in banda abinka na san yanda zan yi in sato ban san yanda zan isiyar ba. Tunda mun zo nan mun ga yafi jama'a. Sai mu dora kan yankan aljihu. Idan an kama barawo a nan garin Lagos, ta yaya ake sa masa aka a zuba masa fetur? A baza ta man a gani. They struggle harder, hurdling activities, and their stupidity never stopped them unless they lead them to the pathfinder. Rabe da Danliti. Kun san me nake so da ku? Sai ka faɗa. Ko da wake ne da buredi sai a ci. Wake da buredi? Na shigo iko har yanzu ban gane iko ba wallahi. How moral they are, how scum they are, how stooges they are. Rabe da Danliti. Gani Danliti ba na shiga kantiya sai na fito titi zan lura in saiti kaji gami da awaki du na bi su da kallo daida ina wani sanda rabani ne a fagen sata gwani ne in na ga kudin kashi ne sai na cire ko kaɗan ne yankan aljihu na iya kullum sai na yi ba gajiya ba tamkar ni wa za ya iya sai ne maka aika akwai labari ku biyo ne fagen sata ku tuno ne in muka yi arba da ka ganni idan ka shigo mota da na ganka na huta a take nan gunzan maka sane na kwashe kudin ka zaune na barka da hamma in ka sauka sai ka tuna insani Executive producer Murtala Haruna Musa, producer Shaibu Idris Lilisko. Kawo 800 baka 1000. Rabe da Danliti. Story and screenplay and directed by Sani Ahmad Kan Karofi.